jihar ta Zamfara. A'a. Yadda ake ciki. Ban sani ba. Wai yanzu da gaga kuɗi wai ga ka ɗoka idan ka ɗoka za ka ɗoka. Wallahi haba aboki ni dai. Kai. Wallahi ina neman kuɗi sai na ɗoka. Wallahi ni dai ban ɗoka. Ina neman kuɗi sai na ɗoka. Ni dai ban ɗoka babu rana kuma. Saboda talkami aka zama. Talkami wa? In ka zama talkami ni ina rana. Ba dan ani aka zama ko dan akwai aka zama ni sai na ɗoka. Kaga muna tare da kai zan baka shawara guda. Wallahi sai na ɗoka. Zan baka shawara guda za ka ji. Na riƙe da Allah sai na ɗoka. Zan baka shawara guda ka ɗoka. Wallahi sai na ɗoka. Ta yayi. In ka ɗoka ni babu rana in ka koma talkami mun ka tafi. An ka tambaye ni kai cewa ga ni ma kai ina ka aboki ga ka doka wallahi sai na doka ga ka doka wallahi sai na doka aboki ga ka doka wallahi sai na doka ga ka doka yanzu ya koma talkame subhanallahi